Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Da sunanka Allah sarkin da bai da tamka, wani wahidun ahadun la sharika lakka. Da kai ne kayo masu kuɗi kayo talaka, ka shata wa kowa doka kamar iyaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Kai ne kayo ni Ahmad a garin Kano ta Dabo, da ke da unguwoyin ilimi kamar Madabo. Fage na masu kurɗi ga umarin ta Ambo, da Mariya da Dalha da suke fitar da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Salatinka har taslimi Allah buwayi, da ɗanan gurin annabu wanda ya kirayi, mazaje da mata ‘ya'ya da boyi-boyi, akan mu sai da sallah sannan mu ba da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Allahumma salli wa sallim alaihi warham habibi shafi'i manzo uban mu'azzam, da alai sahabbansa da sun ka zama gwarazan, da su ne suka yi yaƙi kan aba da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Batun shika-shikan musulunci ba a raba su, shahada da sallah azumi ukun su ga su, da zakka da hajji duk wanda ya raba su, hukunci a yaƙar dan shi ya karya doka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Batun shika-shikan musulunci ba a raba su, shahada da sallah azumi ukun su ga su, da zakka da hajji duk wanda ya raba su, hukunci a yaƙar dan shi ya karya doka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ka ban hikima ya Allah ɗuki da saƙo, cikin baitukan waƙoƙi in yo miko, ja hankulan mawadata su daina noko, su zaƙulo da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Da mai kuɗi da mai kiwo Allah sa su ɗauka, nasihar ga har mai noma na kiranka, kamar yadda Allah ya na kacin iyaka, a gefe guda kuma ya ce kafin da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Alhaji kai da yaran ka faga ku lafiyayyu, ku je gabas ku je turai don kawai ku rayu, amma ku kai ziyara ko da gidan marayu, ya gagare ku balle ku tuna ku ba su zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. A kullum gidanka a cike da masu maula, ka bayar a gobe su dawo su sake maula, idan ka hana daga ran nan fa za ku kulla, gabar da warware ta fa sai an haɗa da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Zakkar tana da hikimomin yin ta ga kaɗan ma, takan yi magani na talauci ga al'umma ma, sata da zamba har masu bara su kan bari ma, takan sanya soyayyar masu fin da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Zakkar tana da hikimomin yin ta ga kaɗan ma, takan yi magani na talauci ga al'umma ma, sata da zamba har masu fashi su kan bari ma, takan sanya soyayyar masu fin da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Zakkar ɗari biyu kuma ko 500 ma, a sa karin ƙabin layi don alakata ma,
a tara 'yan kaɗan su ga dan mai abubuwa ba in shekara ta zago su masu fin da zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. A yau ana bugun taiki ne a kyale jaki, ga magani sadidi an kasa buɗe baki, aje ga masu hali a matsa su da haƙƙi, a kyale masu rauni abu masu ɓoye zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. A yau ana bugun taiki ne a kyale jaki, ga magani sadidi an kasa buɗe baki, aje ga masu hali a matsa su da haƙƙi, a kyale masu rauni abu masu ɓoye zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Zaro haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku tuntsuro da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ku lalo haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku zaƙulo da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ku tsamo haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku kinkimo da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Zago haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku zazzago da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Zakkar tana da tsari ba wai ci barkatai ba, fitar da ita ba wai san zuciya ba ne ba, tun dai da ba rabon gado alhajin yake ba, za ya sa a ware amarya a ba ta zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Waɗanda za a baiwa zakka cikin mutane, Allahu ya iyakance su mutum 8 ne, da ɗai zan kawo su ga su zane, kana bidar bayani ulama una jiranka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Da farko fakiri dai za a ba shi zakka, sannan a ce da muskini ma ya zo ya ɗauka, ma'aikatan ma tilas ne a ba su zakka, don kada su je su faɗa rami cikin halakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Har wanda ba musulmi ba akan fitar a bashi, da hikimar a ɗan jawo hankalinsa gashi, akan raba a babawa wanda za ya fanshi, kai nan ya samu yanci an ce a ba shi zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Wal gharimina ma ga lambar kuma su bashi, ku ne na shidda sannan na bakon kuma a bashi, matafi maras guziri za a tallafe shi, ƙarshe wa fi sabilillah ma ya zo ya cabka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ra'u haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku cicciko da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ku yago haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku nannago da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Ku danno haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku murgino da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Sito haba masu kuɗi ku ba da zakka, ku kamfato da haƙƙin Allah a ba talaka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka. Tammat da godiyar Allah ga tana cikata, kasidar da ne don wa'azi ga mawadata, Allah ka karɓi aiki ka tsare ni masu wauta, za su ce yana yi ne don a ba shi zakka. Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka.